Maryam yaya ta yi abin da duniya ta tsane ta baki ɗaya. Ake yin ta duniyar nishaɗi gata. A nan ake yin ta TV duniyar nishaɗi. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar garorowa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. A nan ake yin ta. Maryam yaya ta yi abin da duniya ta tsane ta baki ɗaya. Barkanmu da sake saduwa mai sauraro. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel tamu mai albarka, daure kai mana subscribing sannan ka danna alama ta kararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binciko muku sirrukan da ke cikin masana'antar Kano da ma duniya baki ɗaya. Mun gode. A yau shirin namu ya kutsa ya yi nutso ya yi linkaya ya binkito muku wani abu da jaruma Maryam yaya ta yi wanda masoyanta da wanda ba masoyanta ba masu katsane ta a faɗin duniya baki ɗaya. Kowa ya san fitacciyar jaruma ɗaya tilo wacce zagaye na yi Afirka baki ɗaya wacce ta zo a cikin sa'a ko kuma in ce ta zo a cikin jin daɗi da annashuwa a masana'antar Kannywood. Duk wanda nake maganar nan ba zai gaza gane jaruma Maryam yaya boce ta yi fina-finai da dama ta yi shura a masana'antar Kannywood inda ba a banta a baya wajen dama da harkar siyasa. Sai dai abin da zai baka mamaki abin da zai baka tunani shine biyo mutum daga farkon bidiyon nan a ƙarshe za ka fahimci wani abu dalili da ya sa Maryam yaya mutane suka fara tsanarta yanzu musamman ma masoyanta na shafinta na TikTok, Instagram da Twitter da Facebook gabaki ɗaya. Jaruma Maryam yaya dai ta shigo Kannywood da kafar dama inda ta fara shigowa mahaifinta ya damka amanata gurin sarki Alnu. Hakan ne ya sa jarumar ta yi kaurin suna saboda ta je shutin ɗin wani fim da ake cewa Mansur. Sakamakon jarumar cikin fim ɗin Mansur ɗin bata zo ba sai aka laƙaba wannan fitacciyar jaruma Maryam yaya. Hakan ne ya sa a cikin shirin fim ɗin Mansur ta yi popular aka santa duniya ta santa. Jaruma bayan fim ɗin Mansur ta yi fina-finai da dama. Hakan ne ya sa sai kuma ta zo ta yi wani gagarumin shahararren fim wanda ake cewa mijin yarinya. Fitowar jaruma Maryam yaya a cikin mijin yarinya masoyanta suka ƙara haɓaka suka ƙara ƙaruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Hakan bai sa masoyan Maryam yaya sun guje da sun tsane ta ba, sai dai sakamakon batun mijin yarinya ta yi wani gagarumin shahararren fim mai suna Jaruma. A fim ɗin Jaruma sai ta fara sauya halinta inda karakta ta zo karaktarta ta wulakanci da rashin girmama na gaba da rashin girmama daraktoci a masana'antar Kano inda ta samu darakta mai kyau ma'ana dai Algunzak ya ba ta karakta mai kyau. Fim ɗin Jaruma dai na Malam Ibrahim Sharukan ne. Sannan kuma daga zarar bayan ta gama makota ta zo ta yi da Kadina. Kafin ma in ce ta yi fim ɗin da Kadina, Maryam yaya ta zo ta yi makota. Banda jaruma Maryam yaya ta zo ta yi makota. Hakan ne kuma daga baya ta ci gaba da jerin fina-finai a masana'antar Kannywood. Kafin daga bisani wani gagarumin matashin masoyin ta ko tun daga ƙasa ma'ana dai ƙasar Aburkos ne ko Cote d'Ivoire dai ya taso daga ta Kano har Kano Zoo Road domin ya ga wannan fitacciyar jaruma Maryam yaya wacce tauraruwarsa ta zagaye duniya baki ɗaya. Zuwan tsake da wuya manema labarai sun bayyana mana cewa Maryam yaya ta ƙi ta saurari wannan bawan Allah. An kira ta a waya ta ce tana gurin shutin ƙarshe bawan Allah da ya ji bakin ciki abin ya ba shi damuwa. Ya je ya ɗau fiya-fiya ya sha inda magana sai ta zagaye duniya baki ɗaya maganar shan fiya-fiyan. Gidan rediyo da gidan jaridu da gidan talabijin sun haska wannan mutumin. Daga bisani mai gidan nata a masana'antar Kannywood wanda ake wa lakabi da sarki Alnu mai zamani ya zo ya ɗauki wannan bawan Allah ya kai shi gurin Maryam yaya ya mata faɗa aka yi hoto da shi. Bacin ya warware ya kai shi asibiti bawan Allah nan ya koma garin su. To tun daga sannan fa wasu daga cikin masoya Maryam yaya suka fara gane tana da wulakanci. Sai dai kuma ba a tabbatar da zancen hakan ba a kwanakin baya ne Maryam yaya ta yi wani rashin lafiya mai tsanani. Rashin lafiya da ta kai ta kawo wasu mutane da dama suna yin kwatancen a wasu suna cewa cutar S ce wasu suna cewa kuma jifa ne aljanu wasu suna cewa kuma masoyanta ne na fim suka jefe ta. Hakan ne ya sa Maryam yaya dai tun tana iya taka da kira ma ta fito ta ce ita ba wani jifa. Ta ce typhoid da malaria ta same ta mai tsanani amma Allah ya fara ba ta lafiya. Sakamakon tashi da warkewar jaruma Maryam yaya da ta yi sai muka ga wani abu a shafinta na TikTok wanda wani mutum yake ce wanda ake cewa Khalifa Rapson ya binkito wannan abin sirri guda ɗaya. Ko kun san menene? Jaruma dai Maryam yaya ta masana'antar Kano tana da adadin mabiya 250,000 da wani abun
ko kuma yace 260 da wani abin a shafinta na TikTok da ke sada zumunta a duniya, wanda yanzu babu wani shafi da ya kaurin suna ake ganin mutum ka'in da na'in irin fejin TikTok. Amma ita kuma jaruma Maryam Yahaya mun rasa menene dalili, mun duba fejin nata tabbas tana da wayannan mabiyan, amma sai dai kuma ita babu wanda take bi, ma'ana dai ana following ɗinta amma ba ta following ɗin ko mutum ɗaya. Hakan ya ba mutane ciwon kai, ya ba mutane mamaki. Ya a ce sama da mutum 200,000 da wani abin amma ke babu wanda kike bi ko mutum ɗaya, kina ganin abin kamar wai wasa, ko kuma a masana'antar Kano ba wanda ya bi ki. Wani masoyinta guda ɗaya ya fito ya Allah waje da abin da ta yi, inda ake ce mai Umar Aminu ya ce wannan abin ai rainin wayo ne, mu da muke bin kin ɗauke mu mahaukata kenan. To dan Allah yana roƙon kowanne daga cikin masoyan Maryam Yahaya ya unfollowing ɗinta. Sai ya ƙara da cewa abin mamaki a ce duk masana'antar Kano babu wanda ya miki ko mutum ɗaya kin ki bi, ko wanda ya kaki Kano din ma ai zaki iya bin sa, ma'ana dai shi sarki Alinu. Maryam Yahaya dai har yanzu bata ce komai ba game da wannan, sai dai mun ga a fejin ta tana sa waƙoƙi tana cewa ita hasada masifa ce. Ita Maryam Yahaya ma gani take yi kamar wannan abin da aka yi mata hasada ce. To dan uwa yar uwa, yanzu za mu sa muku fejin Maryam Yahaya na shafin ta na TikTok, sai ku yi alƙalanci a kanku. Hakan ne ake ganin kamar Maryam Yahaya ta ƙaro wulaƙanci, tana da girman kai da jiji da kai. Yanzu dai mu ba za mu iya yanke hukunci ba, ku yanke hukunci da kanku. Mun gode.